Bilal kashe ina yabon shi manzon Allah. Ali burin wa isa mutum manzon Allah. Don burin wa isa mutum manzon Allah. Muhammad Rasulullah Nabi Allah ya kai manzon Allah. Muhammad Rasulullah Nabi Allah ya kai manzon Allah. Babu tamkarsa dan Aminatu manzon Allah. Ya kai launa da baraka madalina haɗani tare da shi Muhammad Rasulullah Allah. Ini guri nan wa isa mututan manzon Allah. Kamba in tare da shi abinda ne ka nema na samu. Iban bukata kuni ila ka bani tare da manzona Muhammad Rasulullah abinda ni nema na samu. Akan ni'imar tashi ka Abdallah shi manzon Allah. Akan ni'imar tashi ka Amina shi manzon Allah. Abinci an ba ni ruwan sha an ba ni. Komi ninne ma ilahu ga ba da ka ba. Ina gobe na yo salati kunshi. Ina yaba manzona na wani na tuma. تبارك يا الله يا مذي الجلال يا وجل قل لي ما تقدر لك التوبه الى انتاك حتى ناظر سلكي هذا الذي لا لك الى أنا بنت لا وجهها أنا يا ساموشي شينا أيما أبرها لا إله إلا الله جل لا بني سيد الله لا إله إلا الله جل لا بني